sarki Allah ubangiji na karo dubin salati a gurin sa annabi na baba ga Fatima ya a gurin Khadija nana alihi sahabbai shurafa jinin sinana yau kasar mu na da bukatar irin ka baba madugu uban tafiya kwankwason mu baba dodon makiya ja gaba kwankwason mu baba kayi mun gani kwankwasa ba kamar ka baba sa gaban ka inda kake so mu bi ka baba wanda yayi a faɗa haka babu kuskure ba shi yabon gwani ya zama dole ba zuga ba kwankwason mu kowa ya san ka babu gaba lokacin ka ne dan Musa ka zo ka karba komai da farko ake ku fahimci magana ta ka je gari na Kano zaka gane shimfiɗa ta gasa na aiki ake wanda shi ya assasa ta shi ya kai ci gaba a garin da ba kamar ta madugu uban talakawa uban marayu har da marasa galihu ka ce su rayu shi yasa a kullum jama'ar ka ke ribanyu jinjina ga sarkin aiki uban marayu tafiya ta Allah ba wai ta yan zuga ba babu yan gwazai wanda suke ta kulla gaba kwankwasiya amana ce kwa babu zamba biyar ta jarumai ne shi rago ba zai iya ba
aikinsa babu wasa gaskiya guda ɗaya ko an ki ko a yarda Kano ta abbace har maƙiyansa duk sun yarda masu ci da addini su sun yarda a da su zo suna ta neman sulhu a gunsa baba neman ƙarin bayani za ku iya neman mu a namba mai kamar haka 08155770009 ko kuma 08057762676. Shanawa Music Studio, Plan B Record, Jaws.